Ta ce ta samu lamba ta a ɗakin ka ne. Ta ce tana da buƙatar wanda zai tsawatar maka. Wannan wanda shashanci ne to. To me ta ce ma? Komai. Gaskiya hakan zai yi kuwa? To amma wannan ba abu ne da ya shafi rayuwarmu. Ba ta da damar yin hakan. Ta ce kawai ta baka a nan ne, amma kana yawan takura mata. Ba ka taɓa barinta ta yi bacci. Ka ji fa? Ta ce ƙarar tibinka da kuma rediyonka su ne suke tashinta, amma matuƙar damuwa take a kanka. Abin tausayi anti ta ko? Soyayya ka kawai take da bukata. Kai baka san komai ba. Na ce wai ka yi magana da ƙawarka. Ka gaya mata komi a kanmu. Ka ga ko wannan abin burgewa ne. Wato kin gaya masa komai? Me yasa baki gaya masa cewa duk gaba ɗaya kin fasa min rediyo ta ba? Kuma me yasa baki gaya masa ki kika kashe baba ba? Na san me zai ja a kanka ai. Shi yasa ba zan iya gaya mai ba. Don dukkanmu sai mun ji babu daɗi. Wataƙila. Anti! Kawo min magani na! Anti! Magani na! Kawo magani na! Bacci mai daɗi ba? Likita ne ya ce a baka maganin. Kana buƙatar ka huta ai. Kai kyakkyawan mafarki. Sha. Dave Tiagi. Warai. Waye kai? Tabaswi. Sifeta Tabaswi. Me wannan kuma? Hannunka gama gangara yake ya zama dole ka ƙara kulawa. Yawa, da kyau. Idan har baka bi komi a hankali ba, to ga sani mutuwar ka kake kira. Kuma ba jimawa za ka mutu. Ka gane? Kai masoyin baccen ne kenan. Amma baba ne ya kamun shi. Ina nufin a zahirance dai ni ne wanda nake matuƙar son fim ɗinsa. Ni ma tun da yaro nake son sa. Ina matuƙar son shi a Sanjiyar. Tun da kuka samu waɗannan kujerun kuke ta faman ɗaga kai. Na ofishin 'yan sanda ne ba wai gidan babanka ba. Kai, shi kenan na jin na son shi. Na jin na son zama ɗan sanda. Sai ga shi na zama. Sannan, mutum yana iya bakin kokarinsa. Amma, sai aka yi wai gaba ɗayan ku kuka san junan ku to. Ta yaya ma na sani? Tun lokacin da mamata yalla bai kai hakuri. Amma me kake bukata a guri na? Gaga. Halin yanzu mun samu matattun 'yan mata guda 5. Daga ka taimaka mana mu warware wannan kes din. Yalla bai to ta yaya kenan?
zan gaya ma. Muna so mu san wani sirri wanda yake a tsakanin Dipti da ita da ƙawayenta. To amma muna son mu san tana da tsohon saurayi ne ko kuma. Yalla bai, to ni menene hurumina da wannan? Yawanci an ce mutanen da gaba so wata ran su ne suke cutar da kai. Ma'ana su ne 'yan suka baya. To kenan kana so ka ce wani ne makusancinta wanda dole sai an sa ido an tabbatar tukunna ba da kawai yake ba. Batirin ba ya mutu. Dave, idan ba damuwa, ka ba na ran wai kamar na yan banda ita. Zan tura wa mai gida na sako ne. Kai hakuri yalla bai saboda ina nufin tun da nake dai ban taba haduwa da wani dan sanda ko kuma wani abu. Kai. Ta ya kai ba zan manta to. Shi kenan na manta gwada daga tunan. To shi kenan ko? Ya hakuri. Bara na taimaka maka. To, ka ƙara kulawa, sai an jima. Dave, ka dinga tabo ni fa. Dave? Kana buƙatar ka huta yanzu. Sannan yawa na siyo maka sabuwar waya. Wasu lokutan idan ka ga da dama sai ka dinga turo min saƙo. Daga nan sai mu ga ta yadda za mu dinga magana da juna. Shikenan sai da safe. Kaga na Allah wane ne wani Joy? Zan bincika sai na gaya maka kowaye. Me, wai da gaske kake? Na yi tunanin cewar wai kai nan irin kasan komai din nan. Ka yi hakuri. Tafasuwi ya shirya komai. To shikenan ka gaya masa cewa ya nemo maka cin. Shikenan. Ka tsaya. Yawancin wannan aka shi an kashe shi ne sanye da rigar Joyride. Kuma shiga ce irin ta 'yan fashi da kuma barayi. Sakamakon cewar an kasa gane waye, shi yasa aka ce wani makashi ne kawai na musamman. To me yasa tun can